ku me yake tafa da ku sai ku gaya min ko ina sauraron ku. Me ne muku ke nema ku kashe ni? Ni ma ai neman shi nake yi. Na daɗe ina neman shi sama da shekara 5 kenan yanzu haka ina neman shi ruwa a jallo. To yanzu abin da nake so da kai dole ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu yaƙe boka burin kuɗi. Na ga alama yana da matuƙar hatsari, dole ne mu haɗa kanmu domin mu ga bayansa. Domin shi ne sanadiyan barin iyayenmu duniya. To ai ni da haka kuka gaya min tun farko da ba mu tsaya muna taɓa ta lokaci akai ba ai ni ma makina ne kuma makin ku ne saboda haka mu tafi kawai. Wa'incan a'a ni dai a maida ni gida kawai in zauna. Ai tunda suka kashe mana dan uwan mu kawai kai ma ka je. Kai da ni za ku ja to mu zufa mu gani. Kaduna wani na babban motsi a sama'u dole ne a habarka wani na kwantarolin garin sun farawa. ki dan mai bodewa yanzu ba jira ko ba ki bude na shige ku biyo ni in kun isa. Ya Allah wani irin kai matsoraci ne kai. Gurin nan ne baka saba ganin irin shi ba a rayuwanka? Ka kwantar da hankalinka, samu nemo shi duk inda yake. Ga can! Tsakanin lafiya mai nasara na maganin gani dan baiwa kai ne dai mai tamkar da dabo zaki mazajen fama.